watan azumi ne, watan lada ne, watan rahama ne, watan Ramadan, watan falala ne. ‘Yan uwa mu bi Allah, sarki ɗaya jalla, shi ya ce mi sallah, azumi duka jumla, haji zakka jumla, kalimatu shahada, mu zage mu yi bauta, don mu sami rabauta, a wata mai tsarki, a watan Ramadana. Na roƙi Allah ya saka mu aljanna, aljanna da daɗi, mu tsaya mu bi Allah, laifukanmu mu gyara, zunubanmu mu gyara, mu yawaita salati, za mu sami sabati. Rabana mai zati, shi ya ƙagi zumunci, Rabi Allah mun tuba, ka saka mu cikin masu tuba. Zana sa ɗan Abdullahi, manzo na nurullahi, kalƙillahi fiyayye ne shi, ya annabi kamshin kamshi, ya bule mu cikin rahamashi, mai takobi saifullahi, mai sahabai aminullahi, ga sharifai nan na gidan shi. Ran kiyama rabbi ka samu mu fake a cikin inuwar shi. Azumin Ramadana watan yanci ne, azumin Ramadana watan rahama ne, azumin Ramadana watan falala ne, azumin Ramadana wata na ibada, azumin Ramadana aljanna abude, azumin Ramadana watan aiki ne, azumin Ramadana watan zakka ne, azumin Ramadana watan tausai ne, azumin Ramadana watan kyauta ne, azumin Ramadana wa saumin Ramadana za mu samu bananza, azumin Ramadana babu gulma da zumbe, azumin Ramadana bakinmu a kulle, azumin Ramadana za mu kama zumunci, azumin Ramadana za mu ba da abinci, azumin Ramadana za mu ba mabukaci, azumin Ramadana mu kula da marayu, azumin Ramadana in maraya ya ci abinci zaka tashi makwauci. Ran kiyama kun sama aiki, azumin Ramadana yanayin fada daɗi, azumin Ramadana gajiyayyu na nan, azumin Ramadana babu kunci ran nan, azumin Ramadana. Ramadan ya Ramadan Allah jalla